ko kuma abba ne ya tursa saki. Girgiza kanta ta yi cikin natsuwa ta ce a'a ba shi bane ba, bai ma san da masaniya akan hakan ba. Alhamdulillah, Allah ya haɗa kanku ya kuma kawar da fitina. Allah ya miki albarka ya baki yara masu biyayya kamar yadda kika mana. Mamsi ta ce amin ya Allah, don ita ma wani farin ciki take ji marar misaltuwa, tana kuma jin son Fauziya har ranta. Dadi ya ce tashi ki je abinki, Allah ya maki albarka. A sanye ta ce amin, sannan ta miƙe ta fice ɗakinta, tana shiga ta faɗa kan gada ta buɗe sabon shafin kuka. Dadi kuwa tana fita ya mayar da hankalinsa kan Fafa, wanda shi kuma ya ba da full attention nasu akan hanyar waje, inda ta fice ya bi ta da kallo ya kuma gagara ɗauke idanunsa. Dadi ya ce to na dawo a kanka, ya faɗa yana kallonsa. Jin muryar Dadi ya sa ya ji yana kallon Dadi. Ka saurare ni da kyau ka ji abin da zan faɗa maka. Na farko ka gode wa Allah da mahaifin Fauziya mutumin kirki ne, sannan ita kuma yarinya ce mai biyayya. To, ka gama bin kafa har ka samu burinka ya cika. Amma ka sani ba zan lamunci kwatankwacin abin da ya faru a baya ba. Matuƙar kana son zama inuwa ɗaya da ita, sai ka sake halayenka tas. Cikin ladabi Fafa ya ce insha Allah zan kiyaye Dadi. Dadi ya ce Allah ya sa. Sannan tun da burinka ya cika sai ka tattara ka koma gidanka gobe, don ba za ka zauna ka rinka takura mata ba. Ko a jikinsa ya ce shikenan Dadi, Allah ya kai mu. Daga haka ya musu sai da safe ya fice zuciyarsa fari kalkal. Yana fitowa ya nufi ɗakin Fauziya, cikin sa'a kuwa ƙofar a buɗe take. Falon shiru sai ƙaran AC gami da wani sassanyen ƙamshi. Wucewa ya har cikin bedroom nata. Da sallama ya shiga, kwance ya hango da ta rubuta ciki akan bed kuma bata amsa masa ba. Wani kasala ne ya ji ya sako masa ta dalilin abubuwa uku. Na farko sanyi da kamshin da ya doki hancinsa. Na biyu tsaftar da ke tattare da ɗakin kamar kada ya fita haka yake ji. Na uku yanayin kwanciyar da ta yi sai ya ji kamar ya karasa ya kwanta a jikinta. Dan sai ya ji duk hankalinsa ya tashi. Gashi dama wata yalwaluwar doguwar riga ce a jikinta da za ta je wajen Dadi ne ta ɗaura hijab a kai. Tana shigowa kuwa ta cire. Duk ta bi jikinta ta manne, sannan ta bayyana ilahirin surar jikinta. Wani yawu ya haɗiye yana gode ma Allah da ya sanya Fauziya za ta zama mallakinsa. Ita kuma tana jin motsin buɗe ƙofa da sautin muryarsa, ta ji wani baƙin ciki ya sake kama ta. Banza ta yi da shi kamar bata san da shigowarsa ba. A hankali ya tako har bakin gadon, leƙa fuskanta ya yi nan ya gane idanunta biyu, kuma kuka ma take yi danganan hawaye shafe-shafe a kan fuskarta. Nan take ya ji ya damu, gashi bai san dalilin kukan nata ba. Cikin murya mai tattare da natsuwa da kulawa ya kira sunanta mai Fauzi. Wani dam ta ji zuciyarta ta buga sakamakon tuno mata da Yasir da ya yi, don shi ne kaɗai ke kiranta da wannan. A natse ya sake kiranta mai Fauzi, Sunotu, ma'ana kina ji na, don ma banza ta yi da shi kamar da dutse yake magana. Zama ya yi a gefen ta, ya riko hannunta da ke gefensa ya sake ƙasa da murya cikin sanyi ya ce, my Fauzi please, ki amsa min. Bata kula sa ba sai yunkurin kwatar hannunta da ya rike take yi. Sake rike hannunta ya yi gaggam ganin ba da niyyar sakinta sai ta rabu da shi kawai. Tambayar ki fa nake, why are you crying? Baki amsa min ba, ya faɗa a tausashe. Ganin ba ta da niyyar yi masa magana ya sa ya ci gaba da faɗin, ko ma me ke damin ki please? Ki yi haƙuri ki bar kuka, ban son kanki ya yi ciwo ko idanunki ya yi ja. Na zo na maki godiya ne akan amincewa da kika yi za ki aure ni, in kuma ƙara baki haƙuri akan abin da na maki a baya. My Fauzi, ina roƙonki, ki bani dama na nuna miki irin son da nake maki. Na yi nadamar abin da na aikata maki a baya. You don't know how much I regret everything that I have done to you. I love you, my Fauzi. I love you with all my heart. Magana yake yana murza ɗan yatsun hannunta masu laushi da taushi kamar na jarirai. Maimakon ta ji sanyi a ranta sai ta sake jin wani zafi a ranta. Dan ta sake fashewa da wani sabon kuka mai sauti a hankali. Nan ya ta lallami da maganganu masu daɗi amma a banza, har ya fahimci maganarsa ne ba ta son ji, akan dole ya miƙe ya fita yana jin kukanta har cikin zuciyarsa. A daren ya kira TJ ya shafa masa halin da ake ciki. TJ ya yi murna sosai, ya kuma sake ba shi shawara mai kyau akan kada gaba ya kuma gangancin kwatanta abin da ya faru a baya. Washe gari Dadi ya tafi dambam, nan suka zartar da maganar biki sai nan da watanni 5 masu zuwa. Kafin nan an gama ginin sabon gidan da za a kai Fauziya.
'Yan uwa kowa ya murna da samun labarin komawar Fauziya, musamman sai da Antuma Baruka ta zo Bauchi ta kuma ɗauki nauyin gyaran amarya idan lokaci ya yi. Haka maman Fauziya da farko ta ki yadda, sai da Abba ya mata nasiha sannan ta amince ta kuma sanya albarka. Da aka sanar da Fafa lokacin auren sai cewa shi fa lokacin ya masa tsayi gaskiya. Mamsi har ta ƙuri ta ce to sai ka rage tun da ka isa da hakan. Cikin sati ɗaya magana ta gama kankama, har dadi ya ba da contract na ginin gidan sabon gidan Fafa, amma wannan karon a kusa da sunan gida dubu. Wani filin dadi da ke kusa da gidan anti Naja Dambam suka yi shawaran gina masa. Mamsi ta ce gara kusa da antinsu tunda ko ba komai ya fi shiri da ita, kuma za ta na leƙa su akai-akai daga inda ya yi ba daidai ba ta sa shi a hanya. Dan abin da ya faru a baya ma har da rashin wani babba a kusa wanda yake leƙa su. Dadi ya amince da shawarar Mamsi. Dadi ganin har sati guda babu bai da niyyar koma gidansa, ya sa ya kira sa ya ce a yau din nan yayi fakin in ba so yake saba masa ba. Babu musu ya haɗa kayan sa ya loda a mota, sai abin da ba a rasa ba ya bari sai daga baya zai zo ya ɗauka nan ya nufi gidansa da ke Sokoto Road, wanda rabonsa gidan tun rabuwarsa da Juhaina. Hankali kwance yake driving har ya ƙara so, amma yana isowa gate sai ya jiransa ya ɓaci because nan take ƙwaƙwalwarsa ta fara recalling masa abin da ya faru lokacin rayuwar da ya yi da wife nasa Juhaina. Horn ya fara, mai gadi ya buɗe masa gate don ya san da zuwan ogan nasa, saboda ya kira sa a waya kan cewa a gyara gidan before ya zo. Ƙarasa shiga ya yi har parking space ya yi parking motarsa. Ƙari mai gidan kallo yake sai ya ga ya canza masa ko don ya jima rabonsa da gidan ne oho. Ko da kuɗin buƙatar mai gadi da sauransu sai dai su yi waya ya zo ya karɓa. Wani iska mai zafi ya furzar kafin ya buɗe ƙofar motar yana tattara wayoyinsa. Yana fitowa daidai da isowar mai gadi kenan. Sani da zuwa yallaɓai ya faɗa yana rusunawa. Cikin kulawa ya ce yau waya gidan da ya haf babu wata damuwa. A'a babu komai yallaɓai, an kuma gyara ko ina kamar yadda ka umarta. Sai dai ɗaki ɗaya wanda yake a kulle da ba a gyara ba, saboda a cikin kes da suke wajena babu nasu a ciki. Ok, babu damuwa, I think key din yana wajena, bari in karasa ciki zan fito sai ka shigar min da kayana, idan kuma abu ya iso shikenan. To yallaɓai a fito lafiya. Wucewa ya ciki inda ya bar mai gadi da mamakin canzawar ogan nasu. Tun baya ya lura da sauyin idan ya je wajensa, but na yau daban ne, lura da yadda ya bada time nasa suka yi magana ta fahimta. Falo ya buɗe ko ina tsaf, sai kamshin room freshener da sanyin AC, ba komai a cikin falon sai carpet da ke tsakiyar falon. Wucewa ya yi falon sanan ma komai a gyare yadda yake, ba kuma abin da aka taɓa. Kallon ɗakin Juhaina yi kamar da wuce, amma sai ya karasa ya buɗe, nan ma ba komai ciki. Da sauri ya ja kofar ya rufe, haɗi da rinsa idanu saboda tunar da abin da ya faru da ya yi. Cikin sanyin jiki ya wuce ɗakin saki ya sa ya buɗe kofar. Ƙura kan ba a magana, ko ina ya ƙura, kallon ɗakin yake sosai. Firij ya buɗe, nan ma da sauri ya ƙulle ganin kwalaben win iri daban-daban. Ga wasu kwalabe a zube a ƙasa, ga kuma kwalayen sigari da dai sauran kayan shaye-shayensa. Lokaci guda ya ji kyamar ɗakin ya kama sa, fitowa ya shiga kiran layin Abdu, ba da jimawa ba ya ɗaga. Hello Oga, I'm sorry please, na kusa isowa. Okay, ka tsaya a hanya ka sayo min kwalaye manya amma empty. Okay, ba damuwa, ya faɗa. Ba da jimawa ba ya ƙaraso da manyan kwalaye kamar yadda aka sashi. Karɓa ya shiga loda tarkace a ciki, sai da ya kwashe su tas sannan ya mane su tas, ya kira Abdu ya ce ya yi waje da su ya loda su a boot. Falo ya dawo ya zauna ya jira Abdu ya gyara masa ɗakin nan ko ina ya tsaftatu kamar ba shi ba. Kayansa suka shigo masa da su, daga nan ya wuce toilet ya watsa ruwa haɗi da alwala. A gurguje ya shirya ya nufi masallaci, sai da ya yi isha'i sannan ya dawo ya ba wa Abdu kuɗi ya samo musu abinci. Bayan ya yi dina ya jawo system nasa ya kunna, ya duba wasu abubuwa sai dai ya gagara samun nutsuwa. Jingina ya yi da jikin kujera ya limshe idanunsa ya tuno fuskar love of his life. Ji yake ina ma yana da nambar wayarta, da ya kira ya ji muryarta ko zai samu sukuni. Gashi yana zaune shiru shi kaɗansa, duk kaɗaici ya dame sa. Wayarsa ya jawo ya kira TJ amma bai ɗauka ba har ta katse. Sake kira yi a karo na biyu sannan ya ɗauka. Hello man, how far? Fafa ya ce cool, ya Khairi and Mubin. All are fine, ya amarya. Wani murmushi mai natsuwa kafin ya ce tana gida amma dai lafiyar ta kalau.
kai kuma kana ina kenan at this time? Ina Sokoto ɗazu na yi fakin. Wallahi dadi ya matsa min wai sai dai na fita na bar masa gidansa. Ha, Tije sheke da dariya ce, ai kam dadi ya burge ni, dan wallahi na san takurawa Fauziya zaka na yi. Tsaki dan yace ai kai ba. Tsaki dan yace ai kai ma na san iya abin da zaka ce kenan. To kuma menene dai? Ni ka samo mun number wayar ta now. Tije ce to ni kuma a ina zan samu maka kuma yanzu a daren nan? Soke fuska yi kamar yana kallon sa yace bana son iskanci fa kawai ina jira tun da komai sai ka mai da shi wasa. To naji bari in karba a wajen madam sai na turo maka shikenan. Shikenan thanks. Sai da safe. Okay, night ya faɗa yana sauke wayar amma bai ajiye ba jira kawai yake ya ga message ya shigo. Aiko ba da jimawa ba sai ga message cikin sauri ya bude ya dauko ɗaya wayar sai ya shigar da number din. Dialing number ya fara sai dai ya ji user busy. Sake kira nan ma ya ji user busy nan faransa ya fara ɓaci ta dawa take waya a wannan daren haka. Ita kuwa Fauziya barista Nabil ne ya kira ta a waya har da kukansa akan mai yasa ce da sa. Ta san ba aurensa za ta yi ba idan mijinta na da za ta koma. Dadi ya kira sa ya masa bayani akan yayi hakuri shine fa ya shiga cikin damuwa zuciyarsa take ganin yaudararsa kawai Fauziya take yi shi yasa ba ta ɗaukar wayarsa. Duk iya bayani da rantsuwa da ta masa ya ki yarda saboda kishi ya rufe masa idanu. Kawai gani yake da ganganta masa haka. Shine fa suka ɗauki time suna magana har ya kira ya ji busy. Ya kira ya fi sau 20 cikin sa'a ya ji wayar ta shiga. Har sa kusa katsewa sannan ya ji ta ɗauka cikin sanyin murya ta ce please ka amince da ni. Wallahi wannan auren saboda iyaye na zan yi ba dan so ko wani abu ba ni fa kai ne a harina kuma kai nake so ba yadda na iya ne kawai na amince da auren ya Al'amin. Ita kuma ta dauka barista ne ya sake kiranta yake da wata namba ya kira da shi yasa da ta ga namba ne yanzu ma sai kawai ta dauka shine ta fara magana. Wani daci ya ji makogarin sa ya masa jin yadda take jajjada ba ta son sa kuma ma wani take faɗa ma kan lalle akwai aiki a gaban sa. Dole ya danne zuciyarsa har ya samu gurbi a cikin zuciyarta. Jin yayi shiru yasa ta ce please talk to me mana ka amince da magana ta mi rabuwar mutunci. Baka dauke ni mai dariya ba. Cikin sanyin murya Fafe ya ce mai Fauziya Al'amin ne. A bazata ta ji maganar hakan yasa ta yi shiru ta gagaran magana. Sharewa ya ce mai Fauzi kina ji na? Nan ma shiru ba respond. Ya ce na san kina jina me yasa baki bacci ba har yanzu while da safe zaki fita aiki. Dama na kira ne na ji muryanki mai daɗi mai sanya ni nutsuwa kuma gashi kin iki min magana amma da kika fikin call nawa I appreciate it. So ki kwanta ki bacci but do not forget ki yi addu'a kafin ki kwanta. Allah ya tashe mu lafiya ki yi bacci mai daɗi and sweet dream. Duk yadda yake magana cikin wani salo mai matukar daɗin sauraro. Hakan yasa ta bar dai wayar a kunnenta tana jin sa bata kuma kashe ba. Yana faɗin haka ya zame wayar a kunnensa ya kashe yana tunanin ta yadda zai zama hanyar da zai shawo kan Fauziya don tabbas ya san akwai gagarumin aiki a gabansa. Ita kuma jin ya katse wayar ta sauke daga kunnenta haɗi da jan tsakin da bata san meye dalilin yinsa ba. Message ta rubuta barista ta tura masa sannan ta yi blocking layukansa kafin ta kwanta amma bata yi bacci ba tana tunanin abubuwa da dama. Wai kam ina Juhaina ta ɓace ne? Tunda ta samu ya amince mata akan ta shiga ta canza kaya amma kada ya same ta a gidansa. Suna fita ita ma ta jikinta cikin wahala ta ce ta haɗa abubuwanta masu amfani ta canza kaya kafin ta fito. Motar da ta shiga ta fito tana ragen inda za ta ga Munir sai ta hango shi kwance a ƙasa baya ko motsi a gefen wani lungu ba kowa kasancewar yanayin layin nasu da baya wa mutane. Fitowa ta yi ta koma cikin gidan ta shiga ɗakinsa ta ɗauko jakar kayansa ta dawo da kar ta samu ta saka masa kaya sannan ta koma ta rinka roƙon mai gadi har ya amince ya zo ya saka mata shi a mota ta nufi asibiti da shi. Wani private hospital ta kai shi amma suka ƙi karɓarsa sai da su ta zube masu kuɗi masu yawa sannan suka amince suka duba shi. Nan ita ma ta kwana sai washe gari ya farfaɗo. Tana samu ya farfaɗo ta ce da shi to yanzu alaƙar su ya ƙare tunda ya mata sanadin aure
kuma ta kawo shi asibiti ne don bayi da mai taimakonsa, saboda haka ita yau za ta tafi gida kada ya kuma tunanin ya san ta a rayuwa. Idan ya ji sauki ya je ya ɗauki motarsa a can, sannan idan yana buƙata ya kwashe kayan ɗakinta ya sayar, ya san inda dare ya masa kada ya kuma neman ta. Tana faɗin haka ta fice ta bar shi yana kukan da na sani ga jinya ga karaya babu haƙora guda biyu. Ita kuwa tasha ce ta samu fasinjan da ya iya mota ya ja su zuwa Kaduna. Gida ta nufa tana shiga ta ringa kuma ihu, duk su mam ɗinta suka ruɗe gashi duk jikinta shatin duka ya faffashe. Da kyar ta faɗa masa ai fafa ne ya sake ta ya mata ɗan banzan duka. Mam ɗinta ta ce tabbas sai ta yi ƙararsa don bai isa ya dakar mata a banza ba. Dad ne ya ce a nemi iyayensa dai a ji kan magana. Nan Johanna ta ce ai a gaban iyayensa ya mata haka da saninsu. Mam ta ce ka ji ko? Sai na ɗaure shi don ubansa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Dad ya ce in dai haka ne bai ga amfanin wata shari'a ba, kawai a bar su da Allah, su suka sani. Da ƙyar ya shawo kan Mom ta amince, inda Johanna ta ji daɗin hakan don kada asirin ta ya tono. The following morning after ya tashi yi sallar asuba bai koma bacci ba. Wajen 7 ya shiga bathroom ne taking bath. Shirinsa ya yi tsaf cikin wata sky blue half jumper wadda ta sha ɗinkin ziri. Kansa ba hula sai suman ta yi luf which means ta sha gyara sosai. Agogon Gucci ya ɗaura as usual dan ya saka baƙaƙen half shoes nasa na zallar fata. Designers perfumes ya feshe jikinsa nan da nan ya karaɗe ko ina da ƙamshi. Briefcase nasa ya ɗauka da wayoyinsa ya fito hannunsa rike da kaki nasa. Babu wanda zai kalle sa bai sake ba, ko da kuwa tare suka kwanan ɗaki ɗaya, don fafa ya yi no line. Yana fitowa har tara an wanke masa mota sai sheki take. Ma'aikatansa suka zo one by one suka gaida sa, sannan ya ba ma Abdu kuɗin abincinsu ya ce idan ya ƙare ya yi magana, shi ya wuce ofis, idan ya dawo zai je gida ya taho masa da motocinsa. Ya amsa cikin ladabi sannan ya masa a dawo lafiya. Motarsa ya shiga ya kunna AC yaɗi da wani daddaɗan music. A hankali yake tafiya har ya fice direct gidan dadi ya nufa because he wanna see his dakan. Lokacin da ya shiga ba kowa a falo sai Talatu mai aiki. Bayan sun gaisa ya ce ina masu gidan, ta ce yanzu Hajiya ta koma amma ba da jimawa ba za su fito karyawa tun da 8 ta wuce. Zama ya yi abinsa ya yana danna wayarsa. Mamsi ce ta fito daga side ɗin dadi ganin Fafa zaune sa ta ce Fafa lafiya kuwa ka zo early morning? Dagogon sai yana murmushi ya ce morning Mamsi. Morning dear, baka amsa mun tambayar da na yi maka ba. Ɗan shagwabe fuska ya ce haba Mamsi, mutum da gidansu dan ya zo sai a tambaye sa, kawai na yi meeting naku a lot, that is why na zo early morning na ganku kafin na tafi office. Dariya ma abin ya bata because ta fahimci abin da yake nufi. Taɓa baki ta ita ce good, sai ka taso kai breakthrough. Yana taci dadi ma na fitowa. Shi ma cikin mamaki ya ce al'amin kalau ko na ganka da sassafe? Lafiya lau dadi, na zo yin breakfast ne fa. Ya ce ya yi kyau, to mu je. Sai da ya gaida shi kafin ya haura dining ya zauna a permanent seat nasa. Fauziya ce ta fito cikin shirin ta yau, ta kusa makara don jiya bata samu bacci da wuri ba. Ganin Fafa ya sa ta ɗan haɗe rai, shi kuma sai wani mayataccen kallo yake binta da shi. Sai da ta gaida dadi da Mamsi tukun ta ɗan yi ƙasar da murya kamar dole ta ce morning ya al'amin. Hakan ma dan su Mamsi na zaune ne yasa ta gaishe shi. Da fara'arsa ya ce morning dear. Ke si hotu? Ma'ana yaya kike? Meti ke ta amsa masa. That's great, ya faɗa sannan ya ci gaba da cin abincinsa. Ita ma zama ta yi break nata kafin ta miƙe ta masa dadi sallama, wadda shi ma ya komo falo ya zauna. Sulun Fafa ya miƙe ya ce shi ma ya tafi, idan ya biyo to, idan kuma bai biyo ba sai gobe. Suna fita ya nufi motar Fauziya, tana buɗewa ya shige gefenta ya zauna abinsa. Juyowa ta yi tana kallon sa a kufle ta ce ye kya karhe, ma'ana me hakan kake aikatawa? Domin ta yi ya ce kya? Ma'ana kamar yaya? Ta ce ta yaya za ka shigo min mota haka bacin kana ga fita zan yi? Oh sorry dear, ni ma ai fita zan yi, shine nake son ki rage min hanya. Ta ce please ka fitar min a mota na. Ya ce please ki rage min hanya mana tunda office zani. Ta ce no I cannot, please ka fita, if not gashi. Ta miƙo masa ki na motar ta ce ni sai in fita. Kare ma hannunta kallo yake wanda ya sha lallar rani. Ya ce a akan ke da motar ki daman ta wunce ta samu problem
amma tunda kin ki shikenan. Duban jerin motocinsa take yi amma ya ce baya da motar da zai fita. Ta a baki dai ta ce shikenan kafin ta tada motar suka tafi. A hanya ba yadda bai bakanta yi magana amma sam taki. Haka ya haƙura ya kyale ta. Har suka iso hospital kallon ta kawai yake yana murmushi because ta matukar burge sa. Yadda take driving a natse shi ya sake burge sa gashi ta tsuke dan karamin cute bakinta. Sai da ta yi fakin tana ɗaukar jakar da sannan ya buɗe ya fita. Zagayowa ya ta side nata ya sunkuya sosai lokacin ita ma ta buɗe za ta fita. Wani kila smile ya mata cikin wani soft voice ya ce mata shukriya, ma'ana na gode. Yana faɗin haka ya wuce abinsa bai jira amsar ta dan ya san abu ne mai wahala ta kula sa. Kallo ta bisa da shi kafin ta ɗauke idanunta a hankali. A zuciyarta ta ce ji bai sa kamar mutumin kirki. Bacin duk wata kalar iskanci babu wadda bai iya ba. Tsaki ta yi kafin ta fice ita ma don karanta makara. Shi kuwa yau hankali kwance ya shiga ofis nasa ko ba komai yau ya jima kusa da masoyiyarsa. Sai da ya kusa tashi kafin ya kira Abdu ya zo ofis ya same sa ya bashi kiɗin motarsa akan ya ji ya kawo masa. Kwanci tashi babu ya a wajen Allah kwanaki sun shuɗe hakan ma satuttuka tare da watanni. Yanzu biki saura sati 3 kacal. Duk wasu shirye-shirye babu wanda ba a gama ba. Kama daga kan gidan da za su zauna sun laifiya komai an shirya masa sai sauran abin da ba a rasa ba. Fafa kuwa ya fi kowa ɗauki da murna. Karatuwan bikin sai dai har yanzu ya gagara gane kan amarya. Daidai da maganar fatar baki ba ta haɗa su sai ya zama dole. Ba yadda bai ba da ita ta zo su je gidanta ta gani amma firtakiyarta. Haka ya haƙura sai dai shirye-shiryensa bai fasa ba. Don biki za a yi na kecewar ne. Biki saura sati 1 za su wuce Dambam, a can za a yi hidimar biki sai bayan biki za a dawo Bauchi. Antuma Baruka koyo take hanya yaranta kuma sai saura 2 days biki za su zo da babansu saboda exam da suke a school. A can Dambam ma ba a farsu a baya don shiri sosai su abba suke suma. Mamsi kuwa tun baya ba ta fara hidimar gyara yarta ta da kuma Mamsi kuwa tun ba yau ba ta fara hidimar gyara ‘yarta kuma saukarta. Ita ta yi fauziya duk abin da ake bai dame ta ba asali ma da za a ƙara lokaci tana so. Kullum tunaninta kowane irin zama za su yi da al'amin duk da sosai tana ganin canji a tare da shi amma duk da haka zuciyarta ta ƙi aminta da shi saboda sanin halinsa ɓoyayyar da ta yi. Ita ta san kawai jikinta yake so yadda kullum bai gajiya da faɗa mata. Ta turo masa messages na soyayyen ƙarya. Ta bar wa Allah zaɓin alkhairi kawai amma ba ta jin za ta yarda ta sake yin zaman kunci a gidansa. Da daddare suna zaune a falo tare da Antuma Baruka suna ta hira har da Anti Ni'ima. Ita ma ta zo masu sai an jima mijinta zai zo su tafi. Antuma Baruka ta ce mata sista, duba min abin da na ɗaura a wuta mana kada ruwan ya kone sosai. Idan ya yi kauri kawai ki sauke ya huce. Ta ce to sannan ta miƙe. Tana shiga kicin Faffa na shigowa hangota da ya sai koyi saurin wucewa ya bi bayanta. Tana sauke tukunyar na shigowa jiyowa ta yi ta ga wane ne. Ganin shi ne yasa ta ɗauke kanta ta kunna famfo tana wanke hannunta. Ƙarasowa ya tsaya a bayanta matso ta yi sosai har tana jin saukar numfashinsa akan dokin wuyanta. Shiru ta yi tana jin wani iri a haka nan a jikinta. Murya ƙasa-ƙasa ya ce Mary da Cam. Menene kike gudu na? Shiru ta yi bata ce komai ba. Sake maimaita mata yayi cikin wata irin murya mai kashe jiki ya ce ya kamata ya zuwa yanzu ki fahimci kyakkyawan manufa ta game da ke. Wallahi ban taɓa tunanin na aure ki don na wulaƙanta ki ko wata manufa ta daban ba. Ina so ki san cewa duk wani hali na wanda kika sani a da yanzu mun yi hannun riga da shi. Idan ma wannan kike tunani to ki cire shi daga ranki. Jin ta yi shiru ganin ruwa na zuba ta kasa ƙarasa wanke hannunta yasa ya ƙara samun courage. Dan ya ga kamar maganganunsa sun shige ta kuma sun yi tasiri a kanta. Sake matso ta yi har gejinsa na gugan bayanta, ya saka hannunsa biyu ya riko nasa ya fara wanke mata hannayen dan shi bai ga wani abu a jiki ba da har ta tsaya wankewa. Sansun hannunta a cikin ruwan shi ya masa daɗi har ya raja a yana murzawa a hankali. Bakinsa ya kawo daidai kunninta yana cewa idan kina tunanin wani abu nake so a jikin ki kin yi kuskure. Na fara son ki ne tun kina yadda kike a baya tun kuma ban ganki a yanzu ba. Son ki a cikin jini na yake please my Fauzi.
ki bani dama na nuna maki irin kalar son da nake maki na kuma wanke laifina na baya. Yana faɗin haka ya kashe ruwan ya ce I love you my pretty, sannan ya juya ya fice. Nan ya bar ta kamar an dasa ta don gaba ɗaya maganganu sake mata yawo a kwanyarta, sai dai duk da haka bata ji wani canji akan tsanar da ta masa ba. Washe gari da safe ya kira Anti Mabaruka akan ta lallama masa Fauziya da yamma zai zo su fita za ta raka shi wani waje, sai da Anti ta wana sa kafin ta amince. Haka ta faɗa min Fauziya ta shirya 4 PM Papa zai zo su fita. Bata yi mata musu ba dan tana matukar ganin girmanta. Haka ba da ranta ya so bata shirya cikin wata doguwar riga material rainbow color wacce ta matukar karɓarta. Air doki ta saka blue color sai bangles na ta suma fashion designer ne combination color. Sai ta yane kanta da blue veil madaidaici. Waya ya kira ta yace please ta fito yana mota yana jiranta. Takalmanta masu tsini ta saka su ma blue color sai ta rike yar karamar force nata ita ma blue color. Masha Allah nan ta fito kamar a sace ta a gudu dan kyau. Tunda ta fito zuba mata idanu yana kallon takunta cikin natsuwa dan ta matukar burge sa kuma kwalle ta yi masa 100%. Sai da ta kusa karasowa ya fito ya buɗe mata mota. Tana isowa ya ce bismillah my pretty. Shiga ta yi ta zauna sannan ya rufe ya zagayo. Ko kallonsa ba ta ba bare ta gaida shi. Ina yini ranki shi daɗe ya faɗa yana kallonta. Shiru ta yi kamar ba da ita yake ba, mararrace murya ya ce haba mai Fauzi. Ko gaisuwan nawa ma ba za ki amsa ba. Sai anan ta je ta kalle sa ta ce please idan abin da ya sa ka takure da na fito kenan to sai an jima, ta faɗa tana ƙoƙarin buɗe mota. Da sauri ya ce a'a I'm sorry idan ranki ya ɓaci, daga haka bai kuma cewa komai ba. A hankali yake tafiya don yana jin daɗin yanayin yau sosai. Sai da ya isa wani babban supermarket ya yi fakin a wajen. Kallon ta ya ce mu je ko? Please ki ɗauki abin da kike so kin je? Rai a haɗe ta ce ba na buƙatar komai. I know ba kya buƙatar komai amma irin kin min rakiyan nan ai bai kamata ki koma empty hand ba. Ta ce to ba ni buƙata. Mu je to ya faɗa a tare suka shiga inda ya yi ma kansa shafin abin da ya kawo sa sannan ya ci gaba da jibga kayan ciye-ciye da wasu abubuwan amfani na ƙamshi. Wannan na Fauziya ne. Har ta gaji ta ce na fa gaji. Ya ce ai na gama mu je. Sun zo daidai wajen teki sai wata baby girl wadda shekarun da ba za su fice 3 ba ta zo ta sha gabansu tana ta dariya tana cewa daddy ga nan teki na. Daga baya suka ji ana cewa Fauziya stop there stop there. Jin an ambaci sunan Fauziya sa duk suka juya. Sai dai wa Fauziya za ta gani mutuminta ko ta shekara 100 rabonta da shi za ta gane shi duk da kuwa canzawar da ta ga yayi. Shi ma kallon ta ya tsaya yana tabbatar ma kansa ita ce ba wai duk da rabonsa da ita yayi shekaru amma kamanninta ba zai bace masa because her image is in his heart. Karasuwa suka yi shi da matar da ke gefensa wata black beauty amma ita sai ta karasa ta ɗauki bebin tana cewa oh my Fauzi, me yasa baki jin magana, kina son kina sa ni gudu ne Kallon buwar bebin fafe ya kuma yi jin an kira ta da sunan da ya fi ƙauna. Murmushi Fauziya ta yi masa ta ce uncle Yasir dama zan sake ganin ka a rayuwa. Shi ma murmushi ya ce Fatima. Fafa ne ya ji yana masa murmushi tare da miƙa masa hannu jin yadda Fauziya ta kira sunan sai ya tuno masa da me wannan sunan. Gaisawa suka yi kamar sun san juna. Bayan sun gaisa da Fauziya nuna mata matar da ke rike da baby ya ce this is my wife Jalila and my daughter Fauziya. Kallonsa ta yi ta ce wannan bebin ka ne kuma sunanta Fauziya. Murmushi ya yi sannan ya ce yeah. Gaisawa ta yi da matarsa tana kuma mamakin yadda Yasir bai manta da ita ba. Ta san ko bai faɗa mata ba ta kwaraya mata. Garin ta ɗan yi shiru yasa ya ce wannan ne mai gidan naki? Ya faɗa yana nuna Fafa. Gyaɗa masa kanta ta yi ta ce ina suka sake gaisawa da Fafa sannan ya ɗauki Little Fauzi ya ce mata baby na kina son teki ne? Uncle ta faɗa tana makale sai ya ce okay zaɓi wanda kike son in saya maki ko? Da fara'a ta ɗauki manya guda biyu ya ce su kaɗai kike so ta ce uncle. Yana riƙe da ita ya karasa wajen biyan kuɗin katin sai bayan nan aka haɗa musu kayayyakin. Ya riƙa wa Little Fauzi nata ya dawo da ita wajen dadinta sannan suka yi sallama suka tafi. Haushin Yasir ne ya kama Fafa ganin yadda mood ɗin Fauziya ya canza daga ganin Yasir sai kuma a side guda yana jin son bebinsu ina ma su bar masa ita. Fitowa suka yi ɗaya daga cikin masu ɗaukan kayan na biye da su har mota.
sai da aka loda kayan a mota sannan ya zagayo side ɗin da take tsaye ta jingina da jikin motar da alamun hankalinta ya yi nisa a wajen tunani. Buɗe mata ƙofar yi kafin ya ce shall we? Sai da ya sake maimaitawa kafin a hankali ta matso ta shiga ya rufe. Zagayowa ya zauna sannan yama motar ki ya fara tafiya na tunanin yanayin da ta shiga one time. Zuciyarsa ce ta aminta kan ya tambaye ta menene damuwarta. Juyawa kaɗan ya kalle ta kafin ya mai da hankalinsa kan titi. Cikin sanyin murya ya ce mai Fauzi kiya kuwa. Ma'ana me ke faruwa? Na ga naki ya canza. Shiru ta yi kamar ba da ita yake ba. Sake maimaita mata tambayar yana cewa lokacin da muka fito ba haka yanayin ki yake ba but lokaci guda kin canza kiwo. Please my Fauziya ki amsa min mana wallahi bana ƙaunar ganin ki cikin damuwa. A hankali ta kalle sa kaɗan ta ce ya al'amin. Dan Allah ka daina kirana da wannan sunan na roƙe ka. Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka hawaye na cikowa a idanuwanta. Me laifi dan na kira ki da mai Fauziya? Ke ba tawa bace ko kina manta cewa remain few days ki zama mallaki na so ban ga wani damuwa ba dan na kira ki da mai Fauziya. Bai kai ga ƙarasawa ba ya ji ta fashe da kuka sosai. Subhanallah habadiya. Dan na faɗa miki wannan sunan shine baki so har da kuka to ki haƙuri I promise you baran sake ba. Gani yana ta surutansa ko kula sa bata ba sai ma ci gaba da kukanta da ta yi yasa a hankali ya gangara gefen titi ya fakin. Lallaminta ya fara haɗi da bata haƙuri kan cewa ba zai kuma mata abin da bata so ba kuma ta yafe masa amma fir ta ƙi sauraron sa sai ma kuka da take sosai. Shi kuma jin kukan yake har cikin zuciyarsa ganin baya da option kawai sai ya ɗan matso ya jawo ta jikinsa ya rungume. Cikin murya lallashi ya fara magana na cewa sweetheart I'm begging you ki haƙuri ki bar kukan nan na maki alƙawarin ko da wasa ba zan kuma faɗa maki ba tunda ba kya so. Ba na son jin kukanki yana taɓa min zuciya har cikin raina nake ji. Cikin kuka ta fara ƙoƙarin janye jikinta tana cewa ka daina ba na haƙuri ka bar na yi kuka shi kaɗai ne zai rage min raɗaɗin abin da nake ji. Sake riƙe ta yi sosai a jikinsa yana fetin bayan ta smoothly ya ce na san abin da ya sa ki kuka. Ban son tuna miki kuma sai dai ina son roƙonki ki bani damar na gwada miki kalar son da nake miki. Wallahi na yi alƙawarin zan kula da ki har ƙarshen rayuwata ba zan taɓa cutar da ki ba. Kuma da kike kuka saboda ganin Yasir ba ga shi ba shi ma har da matarsa da ƴarsa so please ki manta da baya. Da abin da ya faru ki ɗauka komai rubutaccen al'amari ne ba zai kuma canzu ba. Haka ya yi ta lallaminta da kalamai masu daɗi har ya samu ta tsagaita kukan sai a jiya zuciya da take yi. Sun fi 30 minutes kafin ya samu kanta a hankali ya janye jikinsa daga nata ya tashi motar. Suna isuwa gida ta fice cikin sa'a ta samu ba kowa a cikin falo saboda haka ta wuce ɗakinta kawai ta kwanta. Shi kuma fitowa ya ɗauki iyaka kayanta ya wuce ciki da su. Ɗakinta ya shiga nan ya same ta kwance bai ce da ita komai ba ya ajiye mata ya fice. A fannin Yasir maganin Fauziya ya tayar masa da abin da ya jima yana damunsa amma haka ya danne zuciyarsa ya haƙura gudun kada matarsa ta fahimta. Kuma baya samun matsala da ita so bai son ta wajensa a samu rashin jituwa tunda dama ta san da labarin Fauziya. Yau kuma ta ganta ido da ido kimanin shekaru 4 kenan da auren Yasir. Bayan sun dawo daga dambam akan bai samun auren Fauziya ba lokacin ya shiga matsanancin hali sosai. Sai da ya kwanta jiya tun abin yana ba iyayensa haushi har ya fara ba su tausayi. Da kyar suka samu kansa ya dan warware shi ne fa babbansa ya bashi yarsa ya aura. Bai yi musu bayan amince dan yana son ya manta Fauziya a ransa tunda ya san ta masa nisa har abada. Ita ma bata ki ba dan dama ta jima tana son Yasir babanta yana faɗa mata ta amince. Bayan bikin su da yadda take kula da shi take nuna masa ƙauna har ta shiga cikin ransa ya fara son ta. Ko da ta haihu ma bai ɓoye mata bai ce sunan yarsa Fatima yake so kuma ana kiranta da Fauziya. Dan ma bata ki ba dan burinta ta faranta masa. Wannan kenan. Tunda an tuma Baruka ta zo bata zauna ba sai hidimar gyaran amarya take musamman da waɗanda ta ɗauko masu gyara. Ɗinkunanta ma duk ita ta bada wanda za ta yi fitan biki. Kuma tun daga ranar Fafa bai kuma saka Fauziya a idonsa ba, sai dai ya ƙaraci surutansa a waya nan ma test don ba ta ɗaukar wayarsa kam. Cikin sati biyu babu abin da ya rage na shirin biki komai ya kankama sai ranar biki kawai ake jira. Fauziya kuwa
ta yi matuƙar kyau na burgewa don ba ƙaramin gyara ta sha ba ga wuri sheƙi da santsi da fatar ta yi. Washe gari suka tattara suka nufi Dambam amma gidan Abba aka kai ta saboda daga can za a ɗauki amarya kuma washe gari za a fara shagalin biki. Faffa kuma sai aure saura 3 days zai iso saboda wasu abokansu da za su taho tare kuma a nan ne za a yi hidimar da zai halatta.